Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a wannan tasha ta Arewa Tech Academy. A wannan bidiyon zan yi bayani game da yadda ake iya samun wato keys ɗin da ake samu a cikin Hamster Combat. Mutane da dama suna son su samu wa'annan key ɗin, to amma yin wannan wasa ɗin da ake yi yana wahalar da mutane da yawa. Saboda haka zan yi wannan bidiyon ba tare da tsawaita shi ba. Kafin mu fara, idan wannan shine farko ziyartar ka wannan channel, muna roƙonka da ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ka zaɓi all, domin ta haka ne kaɗai idan muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za ta sanar da kai. Sannan da akwai videos da dama waɗanda suna nan tafe insha Allah a wannan channel ɗin, da haka ku yi subscribe sannan ku share ku yi like. Ba tare da bata lokaci ba za mu tafi kai tsaye domin na nuna muku yadda ake samun waɗannan keys ɗin. So da farko abin da zaka fara yi shine zaka shiga cikin Telegram account naka, kamar yadda kuke gani ina cikin Telegram account ne, don haka zan zo nan wajen search box din nan, zan yi clicking akai domin na yi search. So abin da zan rubuta a nan shine zan fara rubuta, kun gan shi nan zan rubuta Hamster tools, wannan kenan Hamster tools keys generator, wannan kenan. Da haka zan rubuta, idan ka rubuta Hamster kun gan shi ya zo gashi nan, wannan Hamster keys generator. So zan yi clicking akai. So da zaran ka yi clicking a ciki zai nuno maka start, da yake ni na riga na shiga, don haka kana danna start, wannan shine start din da na danna. So kana danna start zai kawo maka wannan rubutun. So da zaran ya kawo sai ka danna wannan tools din nan wajen tools zaka danna, sai ka danna tools din nan, sai mu jira shi ya buɗe mana. So network ɗin yana da ɗan nauyi ne, don haka sai mu ɗan haƙuri kaɗan. Yawa to gashi nan ya buɗe. So gashi nan ya buɗe ga wayannan wajen, a nan wajen ga abubuwan nan. To wannan da farko akwai bike, akwai clone, akwai cop, akwai kuma train. Saboda haka da farko zaka duba cewa zaka ga yana kan bike, don haka abin da zaka yi, idan zaran ka zo nan wajen sai ka zo ka yi clicking wajen generate din nan. Idan ka yi clicking nan generate, wannan wurin nan wajen 0% din nan zai fara irge daga 0% din zuwa 100%. da zaran ya kammala irgensa ya cika nan wajen, so duka wa'annan codes din ne. So wa'annan codes din su ne codes din da zaka zo ka yi clicking na wannan. Idan ka yi clicking a nan wajen, yanzu za mu koma cikin Hamster Combat namu domin mu ga inda za a saka wa'annan keys din, so wa'annan codes din. Idan muka yi haka sai mu koma cikin Hamster. So ga mu cikin Hamster nan, zan yi clicking in shiga cikin Hamster. Bari mu dan jira shi ya bude mana. Yauwa gashi nan na shiga Hamster dina. So abu da zaka fara yi anan shine sai ka zo nan wajen da aka rubuta playground din nan wajen playground din nan, playground ka kumanta playground, gashi nan ina nuni da dan yatsa na. Zaka yi clicking a can, wato bayan ka yi copying codes na farko kenan a can wajen. So sai ka zo nan shine bike. Idan kuka lura ko za ku tuna, na mun faɗa cewa ko a ce na nuna muku kaman wato abubuwa ne guda hudu, akwai bike, akwai clone, akwai cop da kuma wato train miner. So idan ka zo wajen clone din nan shine mai wannan kenan, mai clone din nan. Bari mu koma ciki mu gani ga tools din a nan wajen. Yanzu misali, idan za mu danna wannan wajen, tunda yana kan bike a nan, sai mu danna generate. Bari mu danna generate din nan, sai mu dan jira shi ya bude mana. Kun gan shi nan yana irge yanzu. Da haka da zaran ya kammala wannan irgin, zai bayyana mana codes din gaba daya completely.
yanzu bari mu jira shi ya bude. Kirgen baya sauri, a hankali yake tafiya, don haka sai ku ɗan yi haƙuri. Da ban so bidiyon ya yi tsawo ba, amma da yake ina so in nuna muku yadda ake yin abun step by step, shi yasa na ce bara na yi koda guda ɗaya ne sai ku ga yadda ake yi. In ya so bayan kun kalla za ku iya ƙarasa shi da kanku ba tare da kun nemi wani bayanin ba. Ya dai ya kusa tun da yanzu yana 70, ya kusa, ku dan ƙara haƙuri dai. Gashi nan yana irge, gashi nan kuma yana tafiya a nan, kun gani har ya je 80. So gashi nan zaran ya kai 100 mana wasu wajen codes din da kai copy zaka je ka saka inda zan nuna maka yanzu. Da haka mu dan yi haƙuri. Bari gashi nan yana 94, 95, yana 96, 97, 98, yanzu na 99, gashi 100. Masha Allah, yanzu zai bude mana waɗannan codes din. Dan jira shi kaɗan, ya riga ya kammala, zai bude codes din yanzu. Yau wato gashi nan kun ga ya gama generating na codes din, gashi nan. Saboda haka na farkon nan za mu fara ɗauka su, idan muka dawo mu sake ɗaukan na biyu, muka dawo mu sake ɗaukan na uku, na hudu, duka za mu sa shi ne under bike din nan. Za mu je mu sa shi saboda hudu ne. Mu saka wannan, mu sake dawowa mu ɗauki wannan, mu sake dawowa mu ɗauki wannan, mu sake dawowa mu ɗauki wannan, duka muna zuwa muna sawa muna redeeming na wato na keɗi. Abin da za mu yi da farko yanzu, za mu yi copying wannan na farkon. Bari in danna copy. To ya riga ya yi copy, da haka za mu tafi cikin hamster combat namu, wato ne clicking wajen hamster. So gashi nan bari mu koma baya don ku ga inda na shiga. So sai na zo na shiga nan wajen playground din nan, ina danna playground. Idan ya zo tun da kan bike yake, sai in danna wajen bike. Idan kuka lura anan za ku ga 0/4 wato receipt. Da haka hakan ana nuna maka saboda codes din mun faɗa can ai, idan kuka lura guda hudu ne yake zuwa. Duka yanzu za mu saka anan. Gashi nan wurin anan sama. Yanzu zan yi pasting na waɗannan codes din da na dauko, sai in danna redeem din nan. So idan na danna redeem din nan shikenan, yanzu wannan na yi shi ya kare. Sai in sake komawa, sai in sake daukan wato na biyu, sai in sake shiga cikin hamster combat dina. Har yanzu dai under bike ne, sai na sake pasting nashi, sai na yi redeeming nashi shi ma. Mu dan jira shi kaɗan, gashi shi ma yayi. Sai na sake komawa, sai na dauki na uku, gashi nan na yi copying nashi, sai na dawo cikin hamster combat dina. Sannan na sake pasting nashi, sai na yi redeeming nashi. Gashi nan shi ma yayi. Sai in sake komawa, sai in yi copying na hudu, sai in sake wato bayan na yi copying na hudu, sai in sake komawa cikin hamster combat dina under bike, sai in sake sashi, sai in danna redeem domin a yi redeeming nashi. Madalla, to yanzu mun gama na bike, sai mu danna back. Sai mu danna back. Idan muka danna back yanzu mun gama da nan, za ku ga 4/4 receive ko na riga mun karba. Yanzu anan da yake ba mu yi su ba 0/4. Gashi nan yanzu na biyun da inda za mu sake koma ina, sai mu sake komawa nan wajen, sai mu danna wato sai mu danna shi. Idan muka danna clone din nan, yanzu za mu sake komawa cikin wancan wato hamster tools key generate din. Idan muka zo, kar ku manta da yana nan, haka za mu dawo nan clone din nan, sai mu yi clicking akan clone. Haka zalika sai mu zo mu danna generate wato generate codes din nan. Idan muka danna generate din nan, zai sake irge kamar yadda yayi da farko. So sai ya bayyana mana da codes din, sai mu zo mu dauka. Idan ka dauka sai ka dawo ka sa shi ka dauki har guda hudun duka, kana zuwa kana sa shi kamar yadda na yi na farkon nan.
sai ka idan bayan ka gama shi bayan ka gama shi sai ka sake yin baya, sai ka dawo nan wajen inda aka rubuta wato chain cup din nan, shi kuma idan ka zo wajen cup din nan sai ka sake dawo nan wajen sai ka danna generate, shi ma yayi. A na ƙarshen ma shi ma train din nan haka za ka yi da shi, gaba ɗaya haka za ka yi. Bayan ka gama shi kenan, idan da za ku kula da farko ina da keys din da guda 16 ne completely abin da nake da shi kafin na yi wannan bidiyon. To bayan na yi wannan guda 4, so keys din yanzu sun shiga kwaya 20. So wannan su ne hanyoyi da ake bi ko in ce process din da ake bi wajen mallakan keys din nan ba tare da ka wahala wajen buga game nasu da wahala yake ba wa mutane da yawa wahala ba. Ina ga zan dan tsaya a nan, sai kuma bidiyo na gaba game da wasu project din da muke mining.